Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Tambayar ta shirin bazata a yau ita ce, shin da maza da mata wane ne ya fi riƙon amana? Ku kasance da tashar Matasa 247 domin jin amsar wannan tambaya. Maza sun fi riƙon amana. Mata sun fi riƙon amana. Gaskiya mata sun fi maza riƙon amana. Gaskiya maza sun fi riƙon amana. Mace in tana son ka a ranka, to ya ta iya guji kowa ta soka. Ko iyayenta ya ta iya bijira ma iyayenta. Din kai kaɗai din tana son ka. Shi ko namiji, ka'idar in dai yana son ki da gaskiya, mawuyaci ya je ya nemi wata mace, saboda riƙon amanar ya san lalle zuciyarsa yana son ki. Shi namiji idan mace ba ta da lafiya, misali ko ta samu wata nakasa a kafarta ko wani sassa na jikinta, shi zai iya rabuwa da ita. Amma ita wace duk cutar da ta samu namiji da wuya kiga ta rabu da ita, ko da zai kai an yanke mai kafafuwa da hannu, to za ta iya zama ta jure ta daura da shi a haka. Da wuya kiga mace ta tsaya da saurayi guda ɗaya, wata ma sai ranar ɗaurin aurenta, sannan za ka san mata da samari da yawa, ba za ma ka tana da su ba. Duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe na wannan makon. Ku kasance da tashar Matasa 247 a wani satin tare da ni Maryam Salisu Muhammad.